Zafi-zafinta jama'a an yi yunkurin kashe ɗan gidan Ahmad Bola Tinubu. Seyi Tinubu ya tsallake rijiya da baya a yanzu haka. Jama'a kada ku manta da mana sharing din bidiyon da zan dora muku bidiyon yanzu. Ku yi mana sharing sannan ku comment sannan wannan shine sabon account dina. An yi yunkurin kashe ɗan gidan Ahmad Bola Tinubu a wajen gudanar da campaign. Wanda ya tsira da ƙyar da rayuwarsa sannan wanda suke bayansa su ma suka tsira da ƙyar. Amma kun sa ina wannan abu ya faru a kudancin Najeriya. Bari na ɗora muku bidiyon nan ku saurara za mu yi ƙarin bayani sannan mu wayar wa da 'yan arewacin Najeriya kai wannan shine aikin mu sannan na ɗauka muku alƙawari duk wani update na wannan APC idan ya fita sai na wallafa muku. Za mu yi kira na musamman kada a manta da mana sharing ɗin bidiyon nan ka sauke bidiyon nan ya kai ɗan uwana mai kallon yanzu haka ɗora a shafinka duniya ta san halin da ake ciki APC babu ita babu kayanta. Dan gidan Ahmad Bola Tinubu ya tsallake rijiya da baya ga bidiyon nan ku saurara za mu kare muku karin bayani. Jama'a kuna ganin Seyi Tinubu fa ya sha da kyar da shi da mukarraban shi gashi nan a kudu a wani gari a owerri shine aka taso su ku duba yadda aka musu jama'a. Yan arewa ku farka kar a zo a yaudare ku da shinkafa da taliya da 1,500 'yan kudu ma idan su ya mugun buɗewa. Mutanenmu na arewacin Najeriya ya ne a kudancin Najeriya kenan inda ake tunanin ana ɗan yi musu adalci kun ga ta kasance ɗan shugaban ƙasa guda bai isa ya fito kamfen ba. Mutanenmu na arewacin Najeriya na cewa yaya ne yanzu dan Allah ku duba ga wannan map ɗin duk inda kuga wannan tsanwa zan ce ko menene arewacin Najeriya ne wannan ja da blue ɗin nan kaɗan da kuke gani shine kudancin Najeriya amma sai da yawan mu na banza ne. Ba ma iya amfana kanmu da wannan yawan namu yanzu inda a ce mu wasu ne yanda muke da yawan nan dan uban dan APC ya isa ya shigo ma ya koma da rayuwarsa amma a hakan ake samu wasu tsinannu wasu daga cikin 'yan shirin fim suna tallata mar Ahmad Bola Tinubu to na rantse da girman Allah a shirdinku wallahi kiris ya rage kaɗan ya rage a yanzu haka mu fara bin ku ɗaya bayan ɗaya na rantsa girman Allah muna muku hukunci daidai da idan muka ga balla turji abin da za masa kenan in kuna da hankali ku gane abin da nake faɗa wannan shi ne gaskiyar magana. Ahmad Bola Tinubu dan ta'adda ne ga update din shi ya fita idan kuka fito ka ƙara tallata mana Ahmad Bola Tinubu hakan yana nufin kuna tallata mana dan ta'adda to kun ga inda karfin mu ya ƙare dan kutumar ubanku saboda haka idan kunne ya ji jiki ya tsira kan na ƙara ji kada mu sake ji a zo a ce za a tallata mana Ahmad Bola Tinubu ba ma buƙatar APC ba ma buƙatar Ahmad Bola Tinubu saboda me dan ta'adda ne ga bayani nan karara sannan akwai tsohon labari shi ma dilan kwayoyi ne Ahmad Bola Tinubu dila ne na kwayoyi saboda me zamu yi ƙara yadda ya koma sama ƙarya ne na rantsa girman Allah insha Allah in Allah duniya dan mazo Ahmad Bola Tinubu falle ɗaya ne ku rubuta mana ra'ayinku a comment section sannan wannan shine sabon account ina a cigaba da biya ta duk wani update zamu wallafa.